da ya faru da yaran mutane wallahi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ina kwanan mu. Lafiya lau an tashi lafiya. Lafiya nan da gidan su Yusuf Kyadu da ya Khalifa. To da ba mun zo ne mu miki sharaɗi saboda haɗarin da yake cikin gidan gauro. A gaya musu. A gaya musu. Yawa. Mun zauna mun tsananta bincike a matsayina na MD na gauraye ga kuma sakatare. To shi ne muka ce za kai ki ga yaron kina tafiyar agwagwa a wakin rasa me yasa me shi to wallahi mu muka jirge shi. Ko kuma kar ki ji yaro a kone inda da ki rasa me aka daura mai hannu. To don mu ne. Ba an da haka ba mu ne nan. Mu ne. Bike ne yaron Alinu da Adamu Zango. Yau saboda kar ki ji abu daga sama shine muka ce ina ba san da kin shina baba. To yau go saboda kake ta abu taka shi san muke sanarwa ga sakataren gauraye nan ni kin ga auren nan ba yanzu ba saboda Ya aure ba yanzu ba. mata sun zama yaudara fon su to Yawa. yaudara fon su to An da sharadin mu ko dole ya iska ya suke towa da abubuwa gaskiya wanda ya mun gidan goro tsakani da Allah a matsayin na kasar. to a sanar da su